Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan YouTube channel namu na Ramadan Tech TV. A cikin bidiyon namu zan yi magana ne akan mining na Colend da muka yi a cikin application na Satoshi. Sai dai kamin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ku fara danna subscribe tare da alaman ƙararrawar sanarwa, wanda ta hakan ne kaɗai za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hakan na da matuƙar amfani a gare ku, domin za ku dinga samun muhimman update dangane da hanyoyin da suka shafi samun kuɗi da wayar hannunku. Ku biyo ni a cikin bidiyon don ganin yadda za ku yi linkin wallet address naku kamar yadda Colend suka buƙata. Kamar yadda muka sani, an kammala mining Colend tokens a kan SATOSHI app wanda aka shafe kwanaki 35 ana yin sa, daga ranar 25 ga watan Mai 2024 ɗin da muke ciki zuwa 30th of June 2024 da muke ciki. Project ɗin Colend Lending and Borrowing Project ne akan Core Blockchain, wato token ne da aka yi shi tare da smart contract ɗinsa domin karɓa ko bayar da rance, wato bashi akan Core Blockchain. Za a fara tattara wallet address ɗin mutane, wato wallet submission na EVM tun daga Litinin 1 ga watan Julai ɗin da muka shiga a yanzu, har zuwa ranar Asabar 20th of July, 20 ga wata kenan insha Allahu. Ana so ka sanya ko wallet address ɗinka akan SATOSHI app a cikin kwanaki 20 ɗin nan da za su zo. Kada ka bari kwanakin su wuce ba tare da ka yi hakan ba. Rashin yin hakan zai haifar maka da matsala. EVM wallet na ko ake so ka saka. Kada ka ɗauko ko wallet address na kan wata exchanger ɗin ka ce za ka saka. Yin hakan kuskure ne. EVM ko wallet address da ke kan MetaMask kamar yadda suka faɗa. Trust wallet, OEX ko wani wajen da ba CEX exchange ba, wanda bai sanya ko wallet address ɗinsa ba har kwanaki 20 suka wuce, to ba zai samu token ɗinsa na Colend ba idan an zo launching. Ga waɗanda ba su san hanyar da za su bi ba wajen linkin na wallet address nasu, ga yanda za su yi. Wanda dama already sun riga da sun yi mining na ko tsawon shekaru 2 da muka ɗauka muka yi a cikin SATOSHI app. Address ɗinsu yana nan a cikin MetaMask. Firstly, za ku shiga cikin MetaMask. Wallet address na ko da shi ne za a yi amfani. Idan already kuna da shi, za ku yi copy ne ku je ku saka a SATOSHI. Idan kuma ba ku da shi, ga yanda za ku bi wajen yin adin ɗin. Kar ku manta, ku danna subscribe. Kamar yadda na faɗi a baya, idan har ka taɓa participating na mining ko, to already kana da ko ɗinka a cikin MetaMask. Idan kuma ba ka da shi, za ka zo nan wajen da yake nan ne wajen browser. A nan wajen searching, za ka yi pasting na link ɗin da zan ijiye a comment section, ko kuma ka yi searching da kanka. Za ka yi pasting. Idan searching za ka yi, za ka rubuta scancodio.org, sannan sai ka danna searching. Da zaran ya buɗe maka kamar haka, za ka tafi ne kai scrolling zuwa can ƙasa. Ga abin da ake buƙata a daidai nan. Ka taɓa nan inda aka sa add core network. Kana yin adin, shikenan zai sauka a kan MetaMask ɗinka. Address naka na ko ya sauka. Za mu koma cikin wallet, za ku gan shi kamar haka. Gashi nan. So abin da za ka yi, za ka shiga cikin ko ɗin ka danna, sai ka zo nan inda aka ce receive, ga inda aka ce copy. Mun yi copying na address ɗinmu na ko. Da zaran ka shigo SATOSHI app, ga kai da kake sabo, abin da za ka fara yi shine ka shiga nan ɓangaren me. Sai ka taɓa personal setting. A nan wurin asset password. Da zaran ka shigo nan, kasancewa ina da password ɗina a kai,
yasa kuka gani inda aka sa old asset password, amma ku za a ce muku new da confirm new ne. Da haka za ku creating password ɗinku. Bayan kun gama creating, za ku fita daga ciki, za ku dawo ɓangaren airdrop. Nan wajen da yake da alaman wallet ɗin nan za mu taɓa shi. Za mu duba Colend ɗinmu a nan. Za mu shiga kan Colend. Ga inda suka ce mana link wallet address. Za mu taɓa link wallet address. A nan za mu yi pasting na wannan ko wallet address ɗin da muka yi copy. Sannan a nan asset password. Inda na ce muku za ku je ku yi creating na asset password ɗinku, shi za ku rubuta a nan wajen. Ga shi nan kamar yadda suka buƙata za mu danna confirm. Sun tura mana da verification ta email ɗinmu. So don haka za mu fita, mu je mu shiga Gmail ɗin da muka yi register da shi akan Satoshi. Za mu zo mu sanya wannan verification code ɗin da suka bamu. Za mu danna confirm. So da zarar sun nuna muku kamar haka, babu abin da kuke da buƙatar ƙara yi illa ku danna close. Ku fita ku jira su zuwa lokacin da za mu ƙara jin wani bayani daga gare su. Fatan nasara.